dama ɗaya nake so kawai a bamu dama ɗaya a gani. Na rantse da Allah 24 hours kadai ya ishe mu. Wallahi 24 hours kadai ya isa, ba za a ƙara jin ƙarar bindiga ba sai ta ma'aikaci. A bamu dama a gani mana. Ya sa a zo kullum sai dai a ringa ɗauke yaran talakawa. Ana ɗebe yaran talakawa ana kai su inda aka dama. A je a wulaƙanta su. Haba menene haka? Me ake nufi da mu ne dan Allah? Gwamnati gashi ta ware ma'aikatanta masu yakan mata irin waɗannan mutane mugaye. Gashi an ware mu, gashi muna da yawa. Akwai sojoji, akwai yan sanda, akwai sauran mukamai. Muna da yawa gashi na ƙasar nan. A ba mu yanci mana, an ƙya ba mu dama mu shiga jeji. Yan tsirarin mutane su ringa zuwa suna cutar da al'umma ana gani. Tsirarin mutane ba su da yawa kwata-kwata. Gaba ɗayan su nawa suke. Akwai wani abu da ya ce gagar gwamnati ne. 24 hours kaɗai ta ishe mu, a ba mu dama a gani. A ba mu kayan aiki, a ba mu lokaci mu shiga jeji. Wallahi tallahi 24 hours komai ya tsaya. Menene amfanin kakin? Ni ban saka kaki dan in zo in yi kwalliya da shi ba. Ban saka kaki dan in zo ana nuna ni ana cewa soja ba. Ban saka kaki dan in ringa samun alfarma a duk inda na shiga cikin jama'a ba. Ni ban saka kaki dan aji tsoro na ba. Na sa kaki ne kawai saboda in je in kare haƙƙin al'umma, in kare lafiyar al'umma, in kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Amma an ja ba mu dama, a ba mu dama mu shiga jeji mana. Me gwamnatin mu take nufi wai? Wanne shugabannin mu suke nufi? A ba mu dama, a ba mu yi ko mu shiga jeji. Wallahi 24 hours komai ya tsaya.